Hello. Hello dan waya gida. Wallahi alhamdulillah. Aradun Allah alhamdulillah. Ahmad Allah. Kana Allah. Ya shanunmu ya dabbobi. To lafiya kalau. To alhamdulillah. Na gode wallahi. Na gode. Hello baka jina ne? Hello? Bari in ƙara kiranka kawai. Yawwa. Kai! Ha? Abun al'adabi. Kuma yake na ina waya kuma yake zama gurasa. Yanzu in je in siyo ki zama gurasa nan Allah dan annabi ke kyauta mini. To ara don Allah cinye ki zan yi ta kafin bakurun wallahi. Ikan za ki zama gurasa na siyo ki.